don haka ba mai shan mu masillan banza kawai wanda yadda ai mai masilla je to baka zuwa makka ce dole na zuwa makka mun dauke farali wanda bai dauke farali ba kuma Allah ya sani hana mai an kai ba shi ya ki zuwa da gangan ba ku bari wannan wucewa yadda kaga Ebola ta wuce mura tsuntsaye ta wuce lissafi ba ta wuce polio ta wace irin rikici abba ya da mu ba akan polio yau ta wuce to haka wannan shegantaka ta corona za ta zo ta wuce don haka wanda ni iri na kaga na zo hajji babu ma iyaka don haka ni ko ban koma ba babu komi to wanda ma bai zo ba yayi hankuri iyaka shekara guda shekara biyu ne da wannan shegantaka ta corona ta wuce sai ta yi hajjin sa cikin sauki ko kalli yadda aka salla makka ko na zo makka ina nika yi wannan sallah ta kuma wasa mutum guda so wata kasan makiya mai ara na wannan sallah duk inda an kai sauran sallah haka nan wallahi ba a yanta da ni ko na kabarta in daga guda aka wallahi ina kace ta in hito don ba sallah bace wasa ce ake yi wasa ce wannan ba sallah bace manzon Allah umurni yayi cewa a cika sahu a daidaita a cika sahu a daidai a mace jiki haka manzon Allah ya ce kakku ba kafa kakku ba mashedan kafa to yanzu ba ma kafa tsakanin kafa da kafa manzon Allah ya ce a ruhi ko ba haka yace ba to yanzu ba ka mita 3 tsakaninka da dan uwanka wancan ya tsaya nan wanga ya tsaya nan wallahi billahi allazi wannan ba sallah bace wasa ce na rance muku da Allah wannan ba sallah bace wasa ce in kun cika su wasa me suka yi ku ce wasa ce suke yi ba sallah bace ba haka nan aka sallah ba ga musulunci manzo Allah bai koya wannan sallah ba gami jiki akai in wani bai da lahiya ka abari shiga masallaci ta gida ya zauna amma muna lahiya lokaci wani ya tsaya can wani ya tsaya can wani ya tsaya can sannan babu inda za a social distance sai masallaci gaba gare mu bana NAPC da NPDP sun ka tafi Edo wurin campaign kun ga cinkoson da an kai wurin campaign Edo NPDP sun yi cinkoso NAP sun yi cinkoso da bakin sanda sun kai campaign din zuwa yau har yau ba mu samu labarin ga wani wanda ya mutu akan corona ba wannan cinkoson an kare Edo an ka ta ina ne kuma an ka yi kogi an ka ta kogi an ka yi cinkoso an ka yi cikakkwari Edo kogi wurin campaign din siyasa can duk babu corona ba inda corona take illa masallaci shi da nace duk wanda yace babu inda corona take cikin masallaci wannan dan iska ne yaya nace kwanakin bara iska yaya nace akwai kalon da ne amfani da su masu zafi waka tuno mi wanda nace yawa addini jafa'i ko kun ba mu daukan mai wannan ba ko dan tsuntsuna ba ko dan cilikuna balle dan tsuntsun me kuma su tsuntsayen nan masu cewa ai social distance tare da su an kai campaign din Edo da na kogi amma ba su yi social distancing ba sannan ga cikuwar da yan maulidi sun kai shekaran jiya sati biyu da na wuce yan tijjaniya sun ka tone mi sun kai maulidi addini ne bid'a ce sun fito sun kai bid'a jici kowar da an kai iya ganin ka dan mutun ne yan maulidi don Allah kun sa in bancin waɗannan da runwa ta farma sun ka mutu kun samu labarin wanda corona ta kashe duk taron da an kai Sokoto to ina corona take to yanzu an tawo cikin yanzu wanne masallaci aka taron da an kai wurin maulidin da an kai Sokoto wanne masallaci duk asaga ko ranar juma'a ba masallacin da kai balle masallacin hamsu sallawati sahu biyu sahu uku gaje wanga ya tsaya na wanga wallahi wasa ce kuke ba sallah kuke yi ba in kuna sallah kware ku yi sallah kware ba ku sallah kware za ku iskan ma Allah na rance da Allah ko masallacin Makka an kai wannan sallah ina kace ta in fito don ni ban dauki sallah ta ba wannan wasa ni dauke ta don ku ji tsoron Allah ya ku musulmi ku bibbe mai yahudu sannan sai a ce ba a haɗa hannu da mutum to kaga irin Sokoto da ba a dauki corona bakin komi ba da Kabe da Zamfara da sauransu nan duk ba a dauki corona bakin komi da Kogi da Cross River waɗannan duk gwamnonin sun ce babu corona gwamnan Kogi ya ce babu corona gwamnan Cross River ya ce babu corona ana haɗa hannu ko ba a haɗa hannu me yasa mutanen garuruwan nan lokacin da ana ruruta corona nan ba da gangan nika tashi in tai wurin dauran aure sai in bi duk wanda a wurin nan sai na ba kowa hannu ni sun nika corona ta kammen ɗan gaskiya ce
kowa sai na ba hannu nika ta ba kowa haka in ba ni corona nika bai na take wasu na can suna kumainiya cikin gida ka corona ta kama su to di ba gani wanga ba inda corona take illa masallaci da kakku yadda da wannan hudu bai yahudu ce